kuma muna kira 'yan wa masu fina-finai ba kowane film muke kwanda mu samce ba shi da kyau mu tsini masu mu zage su, wannan ba haka ba ne. Akwai abubuwan da inda masu film zan shiga kaya mai kyau su yi da mutunci na al'adu na abin da ya shafi mutunci na kyautata ma iyaye, mutunci na zamantakewa aure, mutunci na fada gaskiya, mutunci na ciyarwa, mutunci na kamala, mutunci na amana da zai doki hankali yara, zai zama sun isar da sabota kuma a shiga kamala na kaya. Ba wanda zai ce wannan abun ba daidai ba. To amma abin da zai baka mamaki Malam Umar, na ga wani clip na daidai na tunani me ake so ne, yarinya karama fa aka tara masa abin nan, shi take cewa na je gidan kawata shi ubanta ya ce zai yi mu kaza, aka yi ya ce ku yi hankuri shi ni ma na ci zan masa kada. Yarinya fa ba ta wuce 20 ba, saba ta 10 ba, 17 an tara matasa. Na je gidan kawata baban mace ce fa babanta ya ce zai yi kaza, shi aka yi shi ce ni ma na ce zan masa kaza. don Allah kowane irin sako ne me ake so yi ku ayan musulmi, ku al'umma musulmi, ku da kuke da gidaje masu albarka kuma kuna so ku zaman lafiya na aure, yarinya karama ko ya mata wannan iskanci da wannan tunanin, kowace in karin zafade shi a nan wurin me dadinsa, kowace ko mangana ne mai kyau da kuke so wace sako za ku isa da shi. Halin da muke ciki na kici nafi a cikin da fitin ba ko zuba da gini duk ga kaya a farashin kaya ga ligingimin talauci ga rashin ilimin ma na zamanin babu shi, don manhajin tsarin karatun da muke yi wanda muka gada wajen turawa na yanzu ba manhaji ba tsarin karatun da zai sa ci gaba da zamanin zamu koma a baccin yadda turawa sun ce mu ne duniya na uku ba mu farka mu ba, a sa yara musu yi wannan, a sa yara musu yi kokwai da wannan, kuma to bayan da za su yi wannan shi sun lasa kwaya, sun lasa kwaya, ilimin babu, ajini babu, rayuwar mu babu, a zuwa ringa yi waɗannan barna a ban kasa shi ake kira fasadu fil art. Ya Allah muna roƙo yan wanmu da Allah yan fina-finan nan sai abin da zai kawo musu kasansu amfani, zai kawo tarbiyyarsu, wai su mata ne abin da zai kawo zamantakewa na aure, su sama kayan kamala, su mutunta rayuwarsu, su mutunta rayuwar iyayensu, su zama matan da za su agaza ma al'ummansu, kan zama sako na bala'i da annoba da ficina da ma dago da zina da iskanci, ba zai masa alheri ba lanan duniya ba su ba kyakkyawan tarihi ba. Duk mutum kirki ina sai bar duniya an bace shi da alheri, Allah ya ji kanshi wane Allah ya ji kanshi masa tarihi. Duban nasu Mandela arne ne kware, amma turawa ma sun yarda cewa mutum ne wanda ya san me yake yi sosai. Ko annabawa duwayinsu suna so ambace su kyakkyawa harshen mutane waje Allah ya sa na sidikin fil akhir. Na'am, duk mutum da ya san abin da yake yi ina so ya bar duniya al'umma su ce da shi amma dalla da wani ki zama yar iska, zama madugo, ki zama mai shan kwaya, mai lalace al'umman ki, zai iya gaya wa ka tu da ka zo ka zama jinjin ba za ka taimaka al'umman ka da wahalan da suke ciki da jahilci da suke ciki da tunanin da suke ciki, kai abin da zai canja rayuwarsu mana, in mai da su masu neman ilimi na addini, mai da su masu neman ilimi na zamani, in mai da su masu wanda suke dogara da kansu daina maula da mutuwar zuciya, in mai da mata su sai su aure dan Allah, in mai da 'ya'yan mutane na gani masu hankali, kar su zama 'yan kwaya, ku zama 'yan dabba. Akwai aiki a gaban mu da ku da su. Ma wannan ringa cewa na je gidan kawata babansa ya ce zai mu kaza, ni ma na ce za mu za ya tashi daga fim mai ma'ana da zai me ake so a yi da sako, kowane irin sako ne